To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan kallon mu na kudu da arewa zuwa gurin mu da suna na Garkuwan Dutse. To gaskiya ni a wannan harkar dambu a nan garin Abuja da kake gani wannan damben da muka yi yau gaskiya bazan ce wai ina wai gudu ko kuma wani abu ba ko a ce wai ba hannu ya kara shi ba in dai ka diba a gani kaga damben ai ka sani ba wai magana gudu ko tsoro ko ja da baya ba wannan a tsarin damben mu kudawa in muka zo damben mun zo damben ne in kuma muka bar muka wuce damben ta kare to ai akwai zara ta arewa me yasa baka dauko ba sai wannan ana na kama daya na kama da Aliyu na kama Ushu na kama Tula na kama waye duk gasu dan dai duk sun rotse ba su iyawa kawai sai suke ja da baya duk ba su iya kin ba tunda muka gara ina ji arewatawa yanzu tsoron ka suke ji ha ba din nan gidan a yanzu arewatawa da suke gidan nan ni babu wanda zai tsaya a dambaren da yaran dambaren ni yau yayi dambaren ni gobe babu shi to me wanda sako kake da shi a arewatawa garin cewa kana musu gani gani to gaskiya ni a wannan lokacin ina ga arewatawa su kawo abokan yakin dan gaskiya wannan ba za su iya ba a kawo wanda za su iya kawai inda suna son mu tsaya a yi dambe mu damben suka zo ko da waye muna yi arewa kowa ya sani da kowa muna dambe duk wani ba are anya wannan ba magana wani ba zai ce magana kawai kake wa saboda kaga wasu sun yi tafiya a ba wai magana cika baki ai ko yanzu mu inda mutum ya zo yana yi muna yi dan ba ai ba yanzu kudan ta ce kudu ta ke kudu ta cika yanzu kudu ta cika kowa ya zauna kowa ya hada garki daga kowanne dan damba ya jira inda kudawa ne mu ne dambe kowa ya jira